dashen so. Dashen so. Masoyina ka tsaya, don Allah ka tsaya. To tun da ba za ka tsaya, to ni ma ba zan daina bin ka ba har abada. Wai ke wace kalan bayya ce? Na ce ba na bukata ki a cikin rayuwata. Tafi ki rayuwarki. Ki ko ba ki da hankali ne? Ni ban san menene soyayya ba. Siyayya kadai na sani. Kuma ni dan tata ne. Matsalar soki nan zai shige baya bukatar izini. Ba ku kafirce ni. Ba zan iya dakatar da kaina daga soyayya ka ba. Ina jin ka tamkar jinin jikina. Numfashina da bugun zuciyata. Muna haɗin kai mu buɗe sabuwar rayuwa. Rayuwar da za mu kasance a cikinta har bayan rai. Zan wuce. Idan kika ƙara bina sai na kashe ki. Sai na raba ki da duniyar gabaki daya. Na ƙaryata zuciyarka. Zuciya ba za ta taɓa cutar da abin da take so ba. Ba ka da wannan izza a kai. Idan na tafi ki biyo ni ki ga ikon Allah. Dashen so. Dashen